Hey yo ladies and gentlemen, sunana Miki the Viper, ina tare da Sounds Killer, DJ MK Rima Sauti tare da DJ ZAFAFA. Ci gaba da ba mu sauti. Zafafan sauti kake so da nishadi, ka zo gurin DJ Yusuf Boy, kai ma ka san komai. Sauti, ƙaro sautin murya. Na gode. Yo, DJ MK Yariman Sauti, ƙaro sautin murya. Na gode.
ƙaro sautin murya. Na gode. Kai mutane na in dai maganar sauti ne to an zo wurin. Hey yo ladies and gentlemen, sunana Miki the Viper, ina tare da Sounds Killer, DJ MK Rima Sauti tare da DJ Zafar. Ci gaba da ba mu sauti. Kasan sauti ne da kanta. A yau ina tare da mayan DJ MK. Ba mu sauti. Soya ko yanzu a so na ci moriya, a ci moriya, na ci moriya. Ta wuce kwallo zo nan mai shillo masoyiya kaunar ki da so ba buwariya to ya kika ji jini daya ta daya ai ni ce ta biyu ita ma ni ta uku duka ni ce ta hudu ka ji ni ce ta bayan ni ji ni da kyau ko na mutu ba ka mi kishiya kowar ne ya kan kiɗan mace ni ma na ganta na rikice wannan kyautar Allah ce ta fita karshen zance wani gani bai kyasa ba halittar Allah ne ya zuba kin gura kyawun yar baba wata ina da na dudduba yar aljanna ne suna hasken fuska kamar rana ke kika kawo ta kallo na a yanzu irin ki ake kauna irin ki suna wahala a gari ya ki kare ki da samari dan Allah ki dan yi fari in na same ki na yi furi na yi furi Mrs. 001 Mrs. 001 Mrs. 001 Mrs. 001 Mrs. 001 guda ɗaya ke ce magani mai da nema baki da shi yawan fara kuma ga sanyin zuciya baki
fushi ko ni nayi miki ba daidai ba ni ki kararrashe sai dai mutuwa ta raba ni da ke insha Allah ne alwashi Mrs. 001 kun ga gudanar karshe kudi ba kar riba na sai albasa mai lawashi ke na so a cikin raina kin ciki da gashi Mrs. 001 Mrs. 001 Mrs. 001 Mrs. 001 Mrs. 001 to ya kika ji kyawun ki daban tafiyar ki daban shigar ki daban surar ki daban muryar ki daban maganar ki daban ilimin ki daban nasarar ki daban hankalin ki daban tafiyar ki daban yanayin ki daban ta daban a daban ke ko a daban ma kin yi daban ke ce a gaban har abada